Garin gwamna wanda aka fi sani da Kaduna. Rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga daukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin ci gaban labarin Garin Gwamna page 12 and 13. A fusace Mansur ya yi yunkurin shiga ɗakin ya ci ubanta, Mukutar ya riƙe hannunsa, kai ya girgiza masa alamun ya rabu da ita. Cikin rashin jin daɗin abin da ta yi Mansur ya ce, Mukutar yarinyar nan ba ta da mutunci, gashi nan kai ma tana ƙoƙarin zaginka. Ya ce don Allah ƙyale ta, zo mu je akwai maganar da nake so mu tattauna. Kwafa Mansur ya yi ya riƙe hannunsa suka kama hanyar fita. Innarmu ta ce Mukutar don Allah ka yi haƙuri ka ji ko? Murmushin dole ya yi ya ce haba Innarmu, babu komai wallahi. Fita suka yi daga gidan, ita kuma ta miƙe rai a ɓata ta shiga ɗakin ta same ta a kwance tana kallon rufin ɗakin. Ta ce yanzu Salaha abin da kika yi kin kyauta kenan. Tana zumbura baki ta ce Innarmu me nayi kuma? A fusata ta ce rufe min baki ko kuma yanzu na mare ki dan ubanki. A cikin su waye sa'anki da zaki dinga kokarin zagin su. Shiru ta yi tana share hawaye. Innarmu ta ci gaba da yi mata fada da nuna mata abin da ya dace. Manara ta dago labulen ɗakin tana faɗin wallahi Salaha kina tare da wahala tunda ba za ki nutsu ki ta san inda yake miki ciwo ba. Yanzu in banda abinki me abin so da kauna a tattare da El Rufa'i? A zahiri gashi nan yana ta zalunci a gare amma idan ku ya rufe a kansa, wai har malam na baki kuɗi ki siyi batir dan ki cika mana kunni da waƙoƙin banza da wofi. Munari ta karasa maganar ta cikin ɓacin rai da takaici. Salaha ya kunkuni ta shiga yi hakan ya tunzura zuciyar Innarmu. Kawai ta fitar da hannu ta tsinka mata mari wanda ya sa ji daga nan ta suka ɗauke. Innarmu na da haƙuri sosai kuma bata fiye dukan 'ya'yanta ba, amma kuma bata iya ɓacin rai ba. Da sauri ta ciyo wayar rediyo ta yi kanta, shauɗa mata ta shiga yi tana faɗin wato ke babu wanda ya isa ya faɗa miki ki ji ko, to yau zan yi maganin ki. Salaha ta dinga kuka tana kare jikinta, Innarmu na shauɗa mata a ko ina na jikinta. Cikin kuka take faɗin Innarmu dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban zage ki ba. Innarmu ta ce idan kika zagi Munari kamar ni kika zaga, saboda haka zan doke ki in ya so idan malam din ya dawo ki sa ya kore ni daga gidan. Kuka take tana faɗin dan Allah ki yi haƙuri Munari ki taimaka min. Munari ta shiga ɗakin tana kokarin kwace wayar Innarmu. Innarmu ta ture ta ta ci gaba da shauɗa mata. Nuratu a guje ta fita tana kuka ta same su a zaune suna magana. Ta ce yaya Mukutar Innarmu za ta kashe yaya Salaha da duka. Mansur ya ce ke dalla wuce ki ba wa mutane guri. Nuratu ta ce yaya Mansur dan Allah ka zo ka hana ta sai dukanta take da wayar rediyo. Yace ai gwara dan idan ma bata doke ta ba ni sai na zane ta. Mukutar ya miƙe yana kokarin shiga gidan. Mansur ya ce aboki dan Allah dawo mu ci gaba da abin da muke ka kyale su. Yace a Mansur bari na shiga naga abin da ke faruwa. Yana gawan maganar sa kawai ya shiga gidan. Ihu da kururuwar ta ne ya cika masa kunne, da sauri yake kokarin shiga ɗakin yana fidin Innarmu ki kyale ta dan Allah. Innarmu na hage ta ce Mukutar yarinyar nan ta gama kai na karshe, gwada na huce fushi na. Wai rike yana bata hakuri ita kuma Salaha ta zo ta buya a bayansa. Duk ta ci kwaikwaye masa riga tana kuka da fadin yaya Mukutar dan Allah kada ka bari ta doke ni wallahi ban zage ta ba. Yanda take rirrike shi tana goga masa kirjinta a jikinsa yasa yayi saurin cire ta daga jikinsa. Babu walwala a tare da shi yace ki bata hakuri kuma ki ce ba za ki sake ba. Zubewa ta yi a ƙasan gurin Innarmu ki yi hakuri ba zan sake ba. Innarmu zama ta yi akan kujera duk gumi ya tuka ta tace ki ba wa Munari hakuri sannan shi ma Mukutar din ki ba sa hakuri. Mansur ko kin ba shi hakuri ba zan hana shi doke ki ba tunda baki da mutunci. Hawaye ta goge ta ce yaye Mukutar dan Allah ka yi hakuri. Yace nayi ki ba wa Munari hakuri. Ta rarrafa har inda Munari ke tsaye ta ce dan Allah ki yi hakuri. Munari ta ce nayi amma dan Allah ki kiyaye harshen ki a nan gaba rashin kunya akan wanda bai san da ke ba babu inda za ta kai ki. Kanta ta daga tana goge hawaye. Mukutar hanya ya kama ya fita kasala duk ta da baibaye jikinsa. Tun sanda ta rungume shi ya tsinci kansa cikin wani irin hali na sha'awa. Dorewa yayi ya kawar da abin da yake ji ya zauna kusa da abokin nasa. Mansur ya ce ai gwara ma a yi mata auren ko ta ya hankali shashashar yarinya kawai. Mukutar shiru yayi yana soke ajiyar zuciya. Sahib ne ya fito daga cikin gidansa ya karaso inda suke. Hannu ya mika musu suka gaisa. Mansur ya ce Sahib anya zaka iya da taurin kan Salaha kuwa a zahiri kafi ta saukin kai bana so ta wahalar da kai. Murmushi yayi ya ce haba yaya Mansur Salaha na da saukin kai matuka.
Matakar kuwa ga taurin kanta to akan gaskiyar ta ne. Mansur ya ce dama ai Hausawa na cewa so hana ganin laifi, duk munanan halayen Salaha kai ba za ka gansu ba. Sahib murmushi yayi kawai ya wuce cikin gidan. A rakube ya same ta a jikin rijiya ido jawur sai ajiyar zuciya take saukewa. Jikinsa a sanye ya ce Salaha lafiya kike zaune a cikin rana da alama ma kuka kika yi. Kamila wacce Nuratu ke bi ta ce yaya makwatar ta yi wa rashin kunya sannan ta zagi Munari shine Innarmu ta zane ta da waya. A fusace ta kwada wa yarinyar mari tana huci. Ta ce fita ki ban guri ko yanzu na kara miki wani. Kamila a guje ta shiga ɗakin su tana kuka. Sahib tsugunnawa yayi a gaban ta ya kura mata ido. Hararsa ta yi da faɗin menene zaka sa ni a gaba kana kallo na, cike da tsantsar ƙauna ya ce wani iri nake ji a jikina ganin ki cikin halin kunci kina kuka, sai nake jin zuciyata kamar za ta tarwatse. Ta dinga yi masa wani irin kallo tana mamakin maganarsa. Basarwa ya miƙe yana dariya ya ce ki tashi a ranar Salaha kada ki janyo wa kanki ciwo. Yunkurawa ta yi ta miƙe tsaye miƙa mata butar ruwan da ke gabanta. Karɓa ta yi ta shiga ban ɗaki tana mamakin maganarsa. Anya kuwa Sahib ba san ki yake ba, zuciyarta ce take faɗa mata haka. Kawar da zarginta ta yi uzurinta ta fito. Samunsa ta yi suna gaisawa da mutan gidan, ta ajiye butar da sauri ta shige ɗaki ta kwanta tana nazarin rayuwa. Bayan kwana 3, cikin sauri ya yi fakin ɗin babur ɗin nasa a ƙofar gidansa, ya fito hannunsa rike da ledoji da alama cefane ya yi wa iyalinsa. Kai tsaye gidan nasa ya nufa da ledojin a hannunsa. Abban sai ya sannu da zuwa, ya amsa da yawa ga kayan miya nan da kifi, ina so ki yi min miya yanzu zan je na ɗauko yara daga makaranta. Ta ce to shikenan sai ka dawo. Yana fitowa kawai ya hango wani yaro jikin a daidaita sawun nasa ya sa hannu yana yage masa hotunan masoyinsa da duk ya lika a jikin babur din. A fusace ya kwada wa yaron mari yana dura masa ashar. Don ubanka waye ya sa ka zo ka cire min hoto shegen yaro da kai kamar gwanda. Ya faɗa yana dungurewa yaron kai. Yaron ya dinga wani irin kuka kamar zai shiɗe. Mahaifiyar yaron ta leko tana faɗin Shahid, waye ya doke ka? Yaron na shekar kuka ya ce baban su Sayyid ne ya doke ni dan na taba masa a daidaita sahu. Matar ta ce wai kai dan Allah dan ta ni me yasa baka da haƙuri? Yanzu kawai saboda ya taba maka a daidaita sai ka doke shi. Dan Tani na gyara hoton masoyin nasa yace ba akan ya taba min babur na doke shi ba, hoton malam ya yaga min, wannan dalilin yasa ne masa hukunci. Saki ta ja tace aikin banza kawai. Mutum yayi ta hauka a gari shi wanda yake domin sa ma bai san da zaman ka ba. Kai Shahid, zo nan duk sanda ya sake dukan ka kai masa Allah ya isa. Dan Tani yace kada dai ki sake ki sa ya zagi malam don wallahi kika zage shi sai na zane ki. Matar ta rike baki cike da mamaki tace da aure na zaka doke ni wai danta ne dan Allah me yake damun ka ne? Shiru yayi mata tace ai kuwa zan zagi malam din sai naga abin da zaka yi. Zuba mata ido yayi yana jira ta zagi malam din tace shashashan gwabanu mugu azzalimi. A fusace irin fafa inda take. Malam Halilu ya rike shi yana faɗin danta ne kana da hankali kuwa? Kada fa ka manta wannan matar aure ce me zaka yi mata? Yana huci yace ai da wannan auren nata gwara babu shegiya karuwa. Matar ta fashe da kuka tana faɗin wallahi sai ka faɗa min a inda naje ne karuwanci. Dan Tani idan ka saba cin zarafin mutane a gari ana kyale ka to wallahi ni ba zan kyale ka ba sai na dauki fansa. Gida ta shiga tana kuka ta dauko wayar ta fito gurin ya cika da mutane sai hayaniya suke ta kira mijinta a waya ta faɗa masa duk abin da ya faru. Dan Tani ko gizo sai ma kumfar baki yake da faɗin duk uban da za ta kira to a shirye yake matukar akan malam ne. Matarsa ta fito tana kuka da faɗin abban Sayyid wai wannan wace irin rayuwa kake dan Allah ka daina irin wannan siyasar ta rashin hankali. Ai kafin ma ta rufe bakinta ya kwada mata zazzafan mari. Da gudu ta shiga gida tana kukan bakin ciki. Shaibu mijin matar ya karaso gurin tare da police ba tare da bata lokaci ba, gaba ɗayan su suka tafi da su station. Aka fara mayar da magana. Wannan karan ma ɗanta ne aka ba rashin gaskiya kuma police din suka sa shi dole ya ba wa matar hakuri akan kazafin zina da yayi mata. Sannan kuma suka gargade shi akan kada ya yarda yayi na uku. Idan kuwa yayi to za su dauki mataki mai tsauri akan sa. Ko a jikinsa ya buge rigarsa ya tafi ɗauko yaransa a makaranta, sai dai lokacin da ya dawo gidan samu yayi babu kowa don matar tasa ta yi zuciya ta tafi gidansu. Gashi ya ci burin ta yi masa miyar kifi. Cikin ɓacin rai ya ce masa yaran nasa ya ɗibe su yasa a babur suka nufi can gidan su matar tasa. Wai Sahib menene
kawai ka aika na zo kuma ka sa ni a gaba kana kallo na, dan Allah ka faɗa min abin da yake tafa da kai. Salaha ce ke wannan maganar a lokacin da suke tsaye a soran gidansu. Yace Salaha, na jima ina son ki a zuciyata, ina so ki amince da soyayyata, zan aure ki, ina buƙatar yardar ki. Wani irin kallo ta shiga yi masa kafin ta fashe da dariya ta ce, Sahib wasa kake ko? Idan ba ta fuska kaɗan yace Salaha babu wasa a maganata, wallahi da gaske nake miki. Wani irin kallo take masa kafin ta girgiza kanta ta ce taɓe jam. Giji tamkar ta soka masa wuka a makoshi. Yace Salaha, me yake manufar wannan maganar da kika yi? Shiruti tana ɗauke kanta, jikinsa yayi sanyi da alama bai samu karɓuwa ba. Yace Salaha, kada ki watsa min ƙasa a ido, dan Allah ki karɓi soyayyata ko na samu natsuwar zuciyata. Dan kallonsa ta yi, gaskiya ba ta son sa da aure, da ma dai yayi mugutar ne dan ya fi burge ta. Kai tsaye ta ce Sahib ka yi haƙuri dan Allah ka je ka nemi wata, na fi so ni da kai mu ci gaba da zama matsayin abokai, bana son maganar soyayya ta shiga tsakaninmu. Ido jawuri yake kallanta yace Salaha kada ke min haka dan Allah. Ki karbi soyayya ta. Kafin yayi mukutar ya koma bakin aiki, malam ya tabbatar masa da cewa ya bani ke da aure, yanzu jira kawai suke mu daidaita kanmu. Wani irin kallo ta watsa masa tace lallai Sahib ashe ana aure babu so kenan. To kada ka ɗauki wannan maganar baba da muhimmanci, dan gaskiya ni ba zan aure ka ba. Kai ɗan uwana ne, ka yi haƙuri da maganata. Gida ta shige ta bar shi a tsaye a gurin. To mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yanda za ta kasance.